dai magana aure ce kin gani nan ni ba na yaudara kuma ba lalle ne in faɗi ba daidai ba da na je na nuna amini na ke kuma shi kansa zai yaba cewar ai magana ta zo daidai da ta salama da sannu dai lafiya kalau sannu lafiya kalau wallahi ai gidan naka ran ji da ni ma ai ka san daga masallaci nake bayan na je masallaci nace tunda lokacin azhar ya gondan fito yaya ai yarinya da zan aure ce nace na to ita dan ka gani ka yaba ina wani amma uwar mu ce ai ban gane babu ba baba abokin mu ce mu kai ne ka san ta har zaka kira ta da baba kai mahaukaci ne baba dan ruwa ce wa Allah haba wasa ce muke annabi ba Allah dan annabi ina laifin make muke kade haba dan Allah ai kin duba kike wulakanta ne kika kin haifi yaro ma kai shekara 50 wai kai dama duk maganganun da yake faɗa ka yadda kenan ka kalle ni kamata ka ce na haifa ɗa kaman wannan ya ba zan yadda ba yanzu wannan maganganun da yake faɗa ka yadda kenan assalamu alaikum tab ijan mama na karɓo wani ka to shi kenan je tafi kai tafi kaji ya karɓo rika dan ta ne ai dan ta ne ma ya ce a karɓo rika karamin ne wannan karamin ne kana dan ruwa ne gaskiya ba zan iya wallahi ranki da ya hakuri ki je ki nemi wani kana ji na madugu na gode zan ci kar ƙara zan ci uwar ka kar ƙara ce madugu dan Allah ka wuce mu kafa ta madugu madugu barka wayo ina ga ikon Allah me aka sai ka ce wacce kaga aljana tab ijan ta tafi kai madugu ka fita ka ƙara ce madugu yana ci uwar ka ta na zama madugu to babban mutum ba shine madugu kai Allah mura uba madugu babban dutse kenan mahaukaci ban da mahaukaci mu je madugu ku yi subscribe sa'annan ku danna ƙararrawa ku yi liking ku yi comment sa'annan ku yi sharing